Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan bidiyon namu mai albarka wanda insha Allahu kamar yadda na yi muku tutorials akan yanda ake creating Upwork account dalla-dalla step by step. Na san yanzu duk wanda ya kalli wannan bidiyon na san yanzu ya fahimci yanda ake creating Upwork profile step by step. So na yi muku alƙawarin cewa zan nuna muku kuma yanda ake neman aiki bayan ka gama seta profile ɗinka. Da za a yi ka je ka nemi aiki ka fara yin aiki a cikin Upwork har ka fara samun kuɗi cikin sauƙi ko wani abu makamancin wannan. Okay, to abin da za ka yi shine farko ka shiga cikin profile ɗinka na Upwork kamar yadda na nuna muku yanda ake creating ɗin account ɗin step by step. To sai ka shigo cikin account ɗinka. Idan ka shigo cikin account ɗinka wannan shine fuska da zai kawo ka kai tsaye a cikin Upwork ɗinka. Zai nuna maka cewa profile ɗinka gashi da sauransu. Sannan idan ka sauko daga ƙasa za ka ga guri kamar haka. Nan gun shine suka ce maka job you may like, ma'ana based on abubuwan da ka cike a cikin profile ɗinka da muka saita a baya. Idan data entry kake yi za ka ga duk ayyukan da za a dinga kawo maka za a dinga recommending ɗinka na abin da ya shafi data entry ne. Idan data collection ne za a dinga kawo maka abubuwan da suka shafi data collection ne. Duk wani abu da ya shafi data kawai irinsu za a dinga kawo maka a cikin profile ɗinka. Sannan idan email management ne ko kuma social media management ka cike ko wani abu makamancin ko project management ko kuma wani abu, duk wani skills dai da ka cike to irin waɗannan abubuwan za a dinga kawo maka a cikin profile ɗinka. To don haka ni yanzu misali nan gun a cikin mun cike data entry ne da data collection da data analysis. To don haka duk wani abu da za su kawo mana a nan gurin is related to data. Za ku ga duk wani abu da idan muka sauko ƙasa haka kamar haka za ku ga cewa ga aiki na farko. Aiki na farko shine data entry for basic HTML page. Kun ga? Na biyu suka ce product data cleaning and formatting specialist. Kun ga? To kun ga me? Duk wani aiki za ku ga ya fara da data. Google orientation, ordering sheet creation will support data integration. Duk wani abu da za ku gani a nan gurin sai kun ga is related to an rubuta data a jikinsa. Ma'ana based on data ne. Kun gani? Data entry and cleaning specialist da sauransu. To duk gashi nan za ku ga ayyuka ne daban-daban a nan gurin. Ayyuka ne daban-daban ga su nan sai wanda ka gani ka ga ya yi maka ka ga za ka iya applying sai ka yi applying ɗinsa. Sannan kuma akwai wani tips da zan nuna maka shine idan ka zo nan gurin za ku ga best match. Best matches yana nufin irin aikin da suka dace da kai. Aikin da suka dace da profile ɗinka kenan. Idan ka zo most recent suka yi clicking a nan gurin. To abu mai nan gurin yake nufi shine duk wani aiki da ka gani a nan gurin yanzu ne aka yi posting ɗinsa, ma'ana yanzu ne aka yi posting ɗinka don haka za ka sauri ka yi applying ɗin wannan aikin kafin mutane su yi masa yawa. Kun san Upwork mutane ne millions of mutane a kansa. Don haka ba kai kaɗai ne kake ciki ba. Don haka akwai aiki da yawa. Kun ga yanzu wannan aikin gaba ɗayansa minti 25 aka yi posting ɗinsa. Amma kun ga har mutum 5 sun tura proposal. Mutum 5 zuwa 10 sun tura proposal ɗinsa akan wannan aikin. Ina fatan kun fahimta. Sannan idan muka sauko ƙasa za mu ga wani aikin data entry nan shi ma minti 38 da yin posting ɗinsa yanzu. Data entry specialist need for accurate and timely input. Kun ga har mutum 20 zuwa 50 sun tura profile ɗinsu. Sun tura proposal ɗinsu. Ina fatan kun fahimta. Don haka za ka rinƙa duba step by step, ka rinƙa duba aikin da ya dace da kai kuma ka rinƙa duba aikin da yake ma'ana waɗanda suka tura proposal ba su fi mutum 5 zuwa 10 ba. In dai ka ga mutum zuwa 20, 50 sun tura proposal to gaskiya ka haƙura da wannan aikin ba za ka same shi ba. Saboda kun san me ake cewa idan mai sammako shi ke da riba ake cewa ko? Okay, to kamar haka ne. Sannan kuma idan duk nan gun ba ka ga aikin da kake so za ka iya zuwa nan gun wajen searching sai ka yi searching. Misali sai ka zo ka rubuta data entry. Idan ka rubuta data entry za a kawo maka duk wani aiki da ya shafi data entry. Za su ɗan kai mu gun da za mu ɗan yi verification ne. Kai ma za su iya kawo ka irin wannan gurin. Abin da suke nufi a nan gun kawai su yi verifying cewa kai mutum ne ba robot ba. Kun san yanda dai security yake yanzu akan social media da sauransu. Okay, sai ka yi clicking akan ka yi verifying cewa kai ba robot ba ne, kai mutum ne normal. Okay, to bayan ka ga ga wasu ayyuka nan daban-daban za a kawo maka na data entry kenan. Idan email management ne, idan social media management ne, duk za ka yi searching aikin da ya shafi wannan abun. Sannan kuma akwai abin da ake cewa filter. Menene amfanin filter? Shine za ka yi filtering ka ce iya aiki wanda ya cika ƙa'ida kaza kake so. Misali, zan zo in ce kun ga nan an ce categories ne ko? To sai in zaɓi categories ɗina, select categories sai in clicking a kai. To ga categories nan kala-kala. Aikin me nake so? Duk wani aiki da ya shafi accounting
and consulting shine a nan gurin za ka danna. Duk wani aiki da ya shafi personal and professional, accounting and bookkeeping, finance planning, financial planning, recruiting and human resources, management consultancy da others duk za ka zaɓi wanda kake so a nan gurin sai ka zaɓa. Admin support ne, data entry da sauransu. To mu data entry muke so sai mu danna akan data entry. Dan haka duk wani aiki da za a kawo mana za ku ga nan gun ya ƙara searching ya ƙara komawa. Duk wani aiki da za a kawo mana a nan gurin data entry ne. Ba za mu ga wani aiki da ba data entry ba a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. To sai mu rufe yanzu misali nan mun gama da shi tunda data entry muka zaɓa. Sai mu zo mu zaɓi data entry. To a cikin data entry ɗin experience ɗinka, shin kai experience ɗinka ka ƙware sosai ko kuma a'a beginner ne kai, intermediate ne ko expert. Kun ga idan entry level ne muna da ayyuka 427 wanda wannan za a bai wa waɗanda suke entry levels ne, ma'ana irinka kenan wanda baka san komai akan freelancing ba ko kuma yanzu ka fara aikin data entry sai ka danna akan shi. Sai kuma intermediate, su kuma waɗannan 'yan tsaka-tsaki kenan waɗanda sun san aikin ya suke yi, sun san aikin ne kawai sun iya irin dai amma dai ba expert bane su ba su ƙware sosai ba. Sai ka ga aiki 646. Sannan kuma idan expert ne kai ka ƙware sosai ga aiki 131. Kun ga na expert ya fi kaɗan kenan saboda mafi yawanci sun fi neman irin intermediate da kuma waɗanda dai haka irin beginner wanda dai irin ka gane za su ɗan masu sauƙi da sauransu. To sai mu danna misali intermediate. To duk wani aiki za a kawo mana nan gurin wanda ya posting ɗin wannan aikin ya ce shi fa intermediate yake nema ba ƙwararre yake nema ba kuma ba beginner ba. Kun gane ai. To sannan kuma ga hourly rates. Idan muka dawo ɓangaren job types ga hourly ɗin namu nan, za mu zo mu zaɓi ku ce minimum abin da kake so shine wanda aikin da yake $5 misali, $5. Maximum mu ce $10. Misali nake baka. Kun gane? Mu ce $10. To kun ga duk wani aiki da za a bamu a nan gurin daga $5 ne zuwa $10. In dai yayi ƙasa da haka ba za a bamu ba. Ba za a kawo mana shi a nan gurin ba. Kun gani? Nan gun awa 5, $7, $5. Kun gani? Idan kuka duba duk za ku gani $3, $4 hourly rate da sauransu da gasu nan. Sannan kuma fees price ɗinsu da sauransu za ka iya cewa less than $100. Idan muka yi clicking less than $100 da sauransu, nan gurin fa duk muna suiting wasu ayyuka ne mu ce sai sun cika waɗannan ƙa'ida sannan za a bamu su. Sai number of proposal kamar yadda an faɗa muku less than 5 to 10. To sai mu ce 5 to 10. Sai mu ce in dai profile an tura wa wani wanda ya posting ɗin wannan aikin, an dai mutane sun tura request da yawa da ya wuce 10 to kawai kar a bamu wannan aikin ba ma son shi. Idan kuma nan ne kuma 10 to 15, 15 to 20, 20 to 50 da sauransu duk gasu nan su ma za ka yi abunka. A nan gun za mu ce akwai my previous client. Idan ka taɓa yin aiki da wani client za a nuna maka cewa yes irin su za ka zaɓa. Sai kuma payment verified, ma'ana waɗanda already sun riga suna kan Upwork kuma suna biyan kuɗi. Idan kuka duba a nan gun za ku ga cewa wannan ai yana biyan kuɗi. Gashi nan ya samu kusan 5 star review, ma'ana ya jima yana aiki kuma ya spending more than $100. Ya spending wajen more than $100. Kun gane? To irinsu su ne verified. Sai mu danna akan verified. Duk wanda za a kawo mana a nan gun shine already ya riga iya ba da aiki kuma akan Upwork kuma yana biyan kuɗin. Ina fatan kun gane. To dan haka duk gasu nan za ka yi sorting kala-kala. Za ka yi sorting gasu nan za ka iya sa location ne waye da sauransu. Duk za ka iya bincike ka gano abunka lafiya ƙalau yana cikin sauƙi. To yanzu za mu ɗauki wani guda ɗaya. Misali za mu ɗauki wannan aikin sai mu danna akan shi. Mu ce muna so mu yi wannan aikin ya mana list wannan aikin ya mana kawai muna so mu yi shi. Ok, abin da za ka fara yi a nan gun shine da ka buɗe aikin kamar haka sai ka zo sai ka karanta description ko kuma summary. Wasu za ka ga saboda description wasu kuma summary. Za su tambaye ka cewa a nan gurin shine description ko kuma summary. Kun gan shi nan? A nan gun za su bayyana maka duk abin da suke buƙata a yi musu a cikin aikinsu. Sai ka karanta ka ga shin wannan aikin ya dace za ka iya yin wannan aikin ko kuma a'a. In ka karanta haka za ka iya to sai ka cike abunka kuma sai ka yi applying. Haka sun ce we are looking for a details oriented data entry specialist who can handle LinkedIn prospecting, email research and CRM data entry. The roles involves searching for potential leads on LinkedIn, collecting verified emails and contact details,
and updating organizing data into CRM system. Key responsibilities ɗinsu shine collect and enter data with speed and accuracy. Set link in for target respected based on given criteria. Find and verify business email and phone numbers. Update CRM software with clean and organized lead information. Maintain spreadsheet in Microsoft Excel, Google Sheet, platforms like search and data scraping and require skills tools and tools da sauransu. To a nan gun sai ka karanta ka gani shin wannan aikin za ka iya yinsa ko ba za ka iya ba. Sannan kuma zai biya dala 10 ne. Sannan kuma intermediate yake nema kamar yadda muka yi muku bayani a baya da sauransu. To yanzu let's say yanzu ka ɗauka cewa za ka iya wannan aikin. Ya za ka yi ka yi applying wannan aikin? Za ka zo ka copy wannan summary work ɗin ne gaba ɗayansa. Misali sai ka je ka rubuta proposal. Sai ka rubuta proposal kamar yadda muke rubuta CV idan za mu yi creating ko kuma idan za mu nemi aiki sai mu je mu rubuta proposal. Ya za mu rubuta proposal? Za ka iya tambayar ChatGPT ya maka wannan aiki. Sai ka zo ka yi wa ChatGPT posting ɗin wannan abun. Sai ka tura masa. Sai ka masa bayani cewa kana so ya maka creating proposal ne. Kun ga yanzu zai karanta su gaba ɗaya. To kun ga ya tambaye ka cewa nan do you want me to also turn this into a professional Upwork proposal draft so you can apply for this job? Sai mu ce masa yes. Kun san ChatGPT akwai fahimta fa, yasa yake burge ni sosai. So okay, yanzu kun ga ya ce mana gashi nan ya ba mu shi wannan ya rubuta mana proposal ɗin kai tsaye. Kun gane? In ya rubuta mana proposal ɗin mu sai ka yi copy ɗinsa sai ka je ka yi editing. Sai ka yi editing abin da ya rubuta maka sai ka je ka rubuta ka tura abunka lafiya ƙalau. Okay? So yanzu za mu yi copy. Za mu yi copy. Sai mu je mu koma Upwork ɗinmu. Sai mu danna akan apply. Okay. Idan muka danna akan apply za ku ga ya kawo mana nan gurin. A nan gurin ya kawo mana cewa proposal setting zai ce mana za mu biya connect 8. Connect guda 8 za mu biya. Dole sai ka sai connect. Okay. To sai mu zo sai mu yi ƙasa sai mu yi ƙasa sai mu zo a nan gurin za mu zo mu zaɓi mu sa description. How many person do you want to include? Mu sa kuma date, due date da kuma amount da sauransu. Misali mu zaɓi 25. Sai mu sa dala 10. Sai mu ƙasa. Sai mu zo gun da aka sa cover letter. Sai mu yi pasting abin da muka kwafo ɗin nan proposal ɗin. Sai mu yi editing. Mu sa sunan mu a nan gurin. Mun sa MB Tech. Ajiye. Sai ya koma sama sai ka yi editing ka sa sunan client ɗinka a nan gurin. Misali ka ce hiring manager. Okay, sai ka gama saita komai da komai naka lafiya ƙalau sai ka sauko ƙasa. Sai ka danna a nan gurin za ka sa sample work ɗinka. A nan muku yanda ake creating sample work. Sai ka zo ka yi attaching wannan sample work ɗin naka ka danna a kai. Sai ka nemo sample work ɗinka. Sai mu zo mu sa misali za mu ɗauko hoto. Okay? Hoto misali ko kuma attachment ga sauransu. Sai ka je ka danna a kai ka zaɓa sai ka tura. Suka ce ya ce scanning ɗin wannan file ɗin da sauransu. To abin da za ka yi nan bayan ka gama a nan gurin kawai sai ka zo idan kana da portfolio za ka iya ka sa portfolio ɗinka. Shi ma na muku bayani akan portfolio menene. Idan kana certification za ka zo ka adin certification ɗinka a nan gurin sai ka danna akan submit proposal. Da ka danna submit proposal shi kenan
idan wannan client ɗin ya ga cewa za ka iya yi aiki da kai, zai tuntuɓe ka kai tsaye sai ku yi interview, shi kenan sai ya ba ka aiki, ka yi masa aikinka, ya biya ka da sauransu. To a taƙaice wannan shine yadda ake neman aiki a cikin Upwork. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.